kota masu rawan gargajiya masu shadi kuma kuna ganin su suna rike da bulala to yawon ganda yawon to wadannan kamar yadda da su na yi bayani a nan wani su wani zai ga wadannan fitan dodo irin na matsafa a da kenan waye can da ana kiran su na faci wanda ka gan su da ganye din nan wadannan kuma ana kiran su na kwashari mun suna kwashari yawa shi yasa kun gan su suna tafiya yakin kuma wadanda suna da manyan riguna nan ana kiran su na lumi akwai na lumi awa yakin kuma wanda ka gan su na zalim su ne wadannan ana nunawa ne abin da da mutanen mu da suke ana tsafi ana wadannan amma yanzu an bar wannan amma ana nunawa ne a gani cewa da akwai waɗansu abubuwa makamancin haka na gode wadannan dattawa da kuka ga suna bin su a baya a jagonwasu ana kiransu jasuwari suwari su ne wadanda in abu ya gagara a ƙasa to ta dimshi sai a tuntume su in wuri ya ke faruwa ba a so a sami masu mugunta masu munanan hali a ƙasa yawwa to jama'a wayannan kuma 'yan takaka shamani kenan rawan gargajiya na sayarwa da faruwa da